ga namiji da ke dukar mata. Shin ba ka son ta ne kafin ka aure ta? Ta baro gidan iyayenta don kai. Ashe ba ka godiya da bajintarta? Ta face ba ta son kowa sai kai, amma a yau ta nan kake saka mata. Ashe ka mai da rayuwanta mafi kaskanta. Shin ba ka ganin yin hakan ya kazanta? Kai ba ka ma duba raunin da ke tattare da ita? Ka daina abu kamar baka kuskure, don ta maka laifi ka haushi kamar wani kare. Kafin ka fara taka kasa ai san da kai dungure. Mahaifiyarka ta daga ka ta maka wanka ta feshe ka da turare, to matarka ma ai mahaifiya ce ga wasu koda ba kwa tare. Lallai kuma idan 'ya'yanta suka ji labari ganin ka da mutunci ya kare. Ka maida ta tamkar wata jaka bayan kamata ya ce mutuncinta ka kare. Bar zancen tudu, ina nufin har gangare. Yin hakan ai lada ne. Idan ta maka laifi ka sanar da ita cikin nutsuwa, tabbas za ta gane. Ba ta son ganin ka da wata aidon tana son ka ne. Ya kamata a ce a yanzu wannan ka gane.